Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, da fatan dai an wani lafiya. Bidiyon mu ne insha Allah zai nuna maka yadda zaka hana mutum ya ganka ole a saman WhatsApp, ko kuma idan kama mutum message ba zai gane cewa ka daga ko baka daga ba, sai har idan kai ne kai niyya ya ga cewa idan dai ka daga. Da farko zaka shiga WhatsApp ɗinka kamar yadda yake na kowace waya. Idan ya buɗe ma haka sai ka taɓa wannan ɗigo-ɗigon na gefe guda uku waɗannan kenan, sai ka shige su kama haka. Bayan ka shiga sai ka zo a wannan zaɓin na ƙasa wannan kenan, sai ka taɓa haka. Bayan ya buɗe ma haka sai ka taɓa nan wurin kenan. Bayan ya buɗe ma kama haka sai ka taɓa nan wurin kenan. To yadda ya buɗe ma kama haka sai ka taɓa nan wurin. Idan kana so a ganka ole za ka bar shi nan wurin. Idan kuma ba ka so a ganka ole sai ka taɓa nan wurin, ko nan duka dai ya danganta. Nan wurin kuma da kuke gani, wato nan ga yanan photo de profile kenan. Idan baka san kowa ya ga hoton ka saman profile sai ka taɓa nan wurin, sai mu taɓa shi kamar nan wurin. Idan ka bar shi nan wurin kenan, kowa zai iya ganin ka sama, zai iya ganin hoton profile ɗinka. Idan ka bar shi nan wurin babu wanda zai gani, sai wanda ka zaɓa ya gani. Nan wurin kuma babu wanda zai ga hoton profile ɗinka. Sai mu je gaba. Nan da kuke gani kuma shi ma babu wanda zai gane. Idan kama mutum message zai gane, yi ma message zai iya gane ya cewa ka daga ko baka daga ba. Saboda ko da ka daga can ba zai ta nuna mai ya daga ba, za ta gwada blue ɗin rubutu ba idan ka kunna nan wurin kenan. Nan wurin kuma magana status ce. Idan ka shige shi kamar hakan ga, idan ka shiga nan wurin kenan, kowa zai iya ganin status ɗinka. Nan wurin kuma zaɓin ga na biyun wannan, sai wanda kake so ne kaɗai zai gani status ɗinka. Nan wurin kuma na ukun ga, idan ka zaɓa kenan ka ce babu wanda zai ga status ɗinka sai kai ɗai kawai. To da haka ne insha Allahu za ka ɓoye komi naka na saman WhatsApp ɗinka insha Allah. Ku kasance da channel ɗinmu domin samun zafafan bidiyo irin wannan, kasance ku insha Allah.